Assalamu alaikum warahmatullah, barkanmu da wannan lokacin, sannan muna ƙara muku barka da shigowa wannan channel na mai albarka wato Hausa Atlas Crypto TV, hac&tech yana takaici. To musamman ga wanda suka yi mining din Renec, wanda suke mu'amala da exchange din REMITANO, ina ganin kwana biyar dai haka ko kwana 4 zuwa 5 mun samu wannan sakon da suke cewa mutum ya tabbata ya yi connecting din wallet ɗinsa ta Carax Demon kenan da shi account ɗinsa na REMITANO account, domin weekly a grant kenan da suke bayarwa, ko kuma coin din da muka mining wanda suke mana unlocking ɗinsa sati-sati, zai kasance ba a ita wannan REMITANO wallet ɗin za su dinga aje mana shi ba, wanda zai fara aiki ne a ranar 2 ga watan Disamba, wajen wata ɗaya kenan da 'yan kwanaki. Kamar yadda ake gani nan dai ina REMITANO account ɗina ne, nan kuma kamar yadda ake gani wannan balance ɗin alal misali wannan guda 8 ɗin da .7 ɗin kusan shine wanda suke buɗe min kenan, ko kuma wanda suka buɗe min shi. So idan mutum ya yi connecting ɗin wallet ɗinsa ta Carax Demon kenan, ba a nan za su dinga sakan ma ba, sai dai su dinga tura ma shi can. Wataƙila wannan step ɗin sun ɗauke shi ne domin a koya mutane holding, saboda yawanci wasu gaskiya aka saka musu a nan suna zuwa su siyar. So amma dai abin da ya kamata shine mutum ya samu ya connecting ɗin ita waccan wallet ɗin tasa ta Carax Demon kenan, wadda da ana ce mata Demon wallet, da shi REMITANO account ɗinsa, domin ya kasance ba a samu wata matsala ba nan gaba. So idan ya kasance kana da wallet ɗin wanda wannan shine samfurin yanda wallet din take, kamar yanda ake gani ga Carax Demon din, wanda da ana ce mata Demon wallet, to amma sakamakon updating dinta da suka yi, ko kuma kiraye-kirayen da mutane suka yi a game da shi wannan sunan na Demon kenan, shi sa suka kara mata Carax Demon, ta zama Carax Demon kenan a maimakon Demon wallet. To kamar yanda ake ganin ta, tana nan ga tanan, tana da interface, sannan kuma a non custodian wallet ne, gata nan tana da passphrase ne. So a nan za su dinga turo ma Renec ɗinka da za su dinga buɗe ma na sati-sati kenan in kayi connecting ɗin. So idan ya kasance da kana da ita, za ka shigo ne nan, idan kuma baka da ita za ka je Play Store ne, kamar yadda ake gani. Idan ka je Play Store, yanzu za mu je Play Store sai mu yi searching ɗin ta wannan wallet ɗin, Carax Demon, ko da a ce Demon wallet ɗin ka yi searching, sorry mun ɗan yi mistake gurin abin nan, gashi nan Demon wallet, za mu ga cewa wannan gata nan, wannan ita ce Demon wallet ɗin, ko kuma Carax Demon kenan, gata nan kamar yadda ake gani. Wannan ita ce Demon wallet, gata nan wannan ita ce Demon wallet. So idan mutum ya installing ɗinta, zai je ya creating account kenan. Akwai passphrase da suke bayarwa, so mutum ya tabbata ya adana ita wannan passphrase din. So just in case, ko da a ce mutum yana da ita, watakila yana dan doubting akan passphrase din, za mu iya dubawa kamar yadda ake gani nan. Ina kan wallet din ne, zaka iya zuwa nan gurin, in ka taba wancan yan layin na bangaren hagu kenan, za su kawo ka nan, sai ka zo nan in kana so ka duba cewa passphrase ɗinka tana nan intact, ko kuma kai copy ɗinta. Kamar yadda ake gani na shiga wannan security and privacy, gashi nan zan shiga nan kenan. In na shiga zan shiga nan account setting, nan gurin zan zo in shiga. Idan na danna haka, zai kawo min abubuwa guda biyu, duk kowanne daga cikinsu yana da muhimmanci. Wannan yana da muhimmanci, wannan ma yana da muhimmanci. Nan gurin kamar yadda ake gani, na farkon shine private key. Private key ana amfani ne da shi domin a dawo da wallet, ko da a ce Allah ya kiyaye an manta passphrase ɗinta. Sannan shi kuma wannan passphrase ɗin shine zai zama kamar mukulli na ita wallet ɗin. To yana da kyau kowa a ce ya adana su. So idan za ka yi exposing ɗinsu na farko, kana so ka tabbatar da su, za ka danna kan, alal misali shi wannan passphrase ɗin. Yanzu idan na danna kan inda suka ce tap to reveal your secret, press make sure no one is watching your screen. So abin da yasa ba za mu danna ba, sakamakon dai a yanayin issue na security. So amma kowa in yaji kan tasa zai iya gwada. Kamar yadda ake gani nan gurin sun nuna copy ne, in ka danna nan gurin copy din, zai yi ma copy a clipboard, sai ka je ka yi pasting ɗinta, ko screenshot zaka yi sai ka ɗora akan drive, sai ka ɓoye ta, ko kuma a wani gurin kake rubuta, to shi kenan. Kamar yadda ake gani, in muka yaka mun yi copy kenan. So wannan a takaice kenan. So idan mutum yana so ya yi binding, ko kuma ya yi verifying ɗin, ko ya haɗa wallet ɗinsa da ita waccan REMITANO account ɗin, kamar yadda muka bayyana a baya. Alal misali, idan ka zo nan, wannan shine kamar dashboard na ita wallet din, kamar yadda ake gani, wannan shine dashboard na wallet din. Idan mutum ya bude ta da farko, ba lalle ne ga wannan jerin coin din, kamar yadda ake gani. Wannan zamu ga USD, ga BTC, ga wannan, su adin ɗinsu ake. Idan baka da su, zaka iya zuwa nan manage token list. Alal misali, na nan ƙasa din nan, yana nan ƙasa
in ka danna to za ka ga duk kunna su ake. In ka danna nan kamar yadda ake gani duk a kunna suke, za ka iya kashewa ma domin dai yanda kai kake so ka ga wallet ɗin taka ta kasance. So idan za ka yi connecting ko kuma za ka yi verifying ɗin ita wannan wallet ɗin naka yanda za a dinga sakan ma da reward ɗinka, sai ka zo nan gurin wannan yankan na sama hangarin wannan ɓangaren hagu kenan, za ka danna shi, sai kuma ka zo nan gurin inda aka ce kamar yadda ake gani mun riga mun yi verifying ɗin a wannan wallet ɗin tamu. So idan ka yi baka verifying ɗin ba, za su ce ma za ka ga sun rubuta ma verify this wallet. In ka taɓa wurin, alal misali daidai nan ne za ka taɓa gurin, to kana taɓa zai redirecting ɗinka ya kai ka kan REMITANO a account ɗinka. Idan waya ka bata da sauri gaskiya sai ka ɗan bata lokaci, za ka ga yanda musamman shi REMITANO gaskiya yana da ɗan wahalar buɗewa. So idan ka danna gurin zai kai ka can kan REMITANO account ɗinka. A nan gurin za su tambaye ka, za ka yi granting permission, in kai granting permission ɗin shikenan, in ka dawo nan za ka yi refreshing, za ka ga wannan yanda suka rubuta a nan KYC level 3, za ga sun yi wa wannan alamun tick ɗin nan ya yi verify kenan. To wannan dai shine dan process ɗin da ake bi ana verify ɗin account ɗin. Kamar yadda na faɗa a baya, shi wannan yana da matuƙan amfani, sakamakon da idan za su yi ma unlocking sukan ajiye ma shi a can wancan kan REMITANO account ɗinka, amma da zaran ka zo nan ka yi connecting ko kuma ka yi verifying da wannan shi Carax Demon, wadda native wallet ce ta shi Renec blockchain ko kuma Renec Foundation. So da zarar ka yi connecting din, insha Allah duk sati za su dinga ajiye ma shi a nan ne. So kaga idan kana yin holding ne, ba sai ka sha wahalan ka je ka yi withdrawing ɗinsa daga can ka turo shi nan ba, sannan kuma ba sai ka zo ka yi asarar gas fee da za su dinga cajin ka ba. So simple as ABCD. Insha Allah wannan shine process ɗin da ake bi. Mun gode, da fatan za ku mana subscribing sannan ku like na wannan bidiyo. Sai bidiyo na gaba.